Wato abokina akwai wata budurwa da na haɗu da ita a TikTok. Kamar ka taɓa bin labarin mako ne. To wannan yarinyar mahaifinta mai kuɗi ne sosai. Kuma da gaske soyayya muke a tsakaninmu da ita. Sabida haka yanzu ta gayyace ni na je gidansu. To kai ka je mana me kake jira? To banda abinka a haka zan je gidan nasu? Ai akwai mai bada aranka, Kamal mai bada aranka, ba ka je ka ara mana. Aha ba wai kaya ofan kaya? Wallahi masu kyau hada guga. Allah wallahi hada guga. Kaga dai daban da ka sa ka mai guga tun muna yara. Ai ina tanin tun a'a da babbar sallar da ta wuce da karama na sa. Shekara 2 kenan. Ka san ko zan yawo da gaje da idi ina kokari na sa sabon kaya. Haka fa gaskiya ne. Sabida haka a ina Kamal din nan yake na je na karbi kayan nan. Kwatanta min inda yake sabida idan na je fes yarinya za ta yi tunanin haka nake. Ai nan da ka ji bakin gidan man matrix a nan ofis din sa yake. Oke yanzu idan na bi ta nan kwana. Kawai kai muna fa wucewa ma da kai ta bakin shagon gurin wannan Adam mai sayar dan wake. Oke na fahimta. Inda muke sayar dan wake tunda dama a gefen shagon sai zaka yake wayo. To bari na wuce yanzu zan je insha Allah zan karba. Kuma zan je gun yarinyan nan. Ka tsiro maka mutuncinka. Ai in na sa kanan na san za su kankaro mutunci na da kimata. Wallahi sosai ma. To insha Allah yarinyan nan in naje zan yi kokari na kankaro wani abu a jikinta. Wallahi ka kankaro mana ba wai ka daga ka kankaro mana da yawa. Karka damu. Bari na je yanzu sai na dawo. Sai bana za mu dinki. Ai na gode. Yawwa. Ai daga nan gurin kaza ne. Kuma sai Allah ya sa muka haɗu da kai a hanya. To me ya faru? An kwatanta min dama kuma ni na daɗe da saninka. Allah sarki. To amma ban san kana sana'a ba da hayar kaya ba. Wallahi ai sana'ar nan na daɗe ina yin ta bada ofan kaya. Ai muna ba ƙaramin taimakon gayu muke a gun yan mata ba. Yawwa akwai wata zazzafin yarinya da na haɗu da ita a TikTok. Kuma mahaifinta yana da tarin dukiya. Sabida haka ta shirya min haɗuwa da ita yau. Muna soyayya da ita kuma in na je a haka yadda nake kaga babu wannan Gaskiya dai ba girma. Kana zuwa da wannan shigar ma ba ta saurare ka ba. to shi yasa na zo gurinka domin na karɓi hayar kaya kala ɗaya na sa dai na rana ɗaya na je na ganta dan in na je na ganta kamar dodonniya bata min ba to bulokin ɗinta zan yi ba ni ba ita. Faduwa ta zo daidai da zama. Dama wannan yanzu nan na karɓo su daga guga. Ga su za su ma? A'a za ma su yi to gashi. Amma ba 2000 za ka bani. Sawa ɗaya fa zan yi fa. In ba ci ma ba akwai masu jira na. A bashi ba komai. Ba komai. Sai in baka inda zan je in na je na ga fuskata kamar dodonniya shikenan ba komai. Kai ta shafa wannan. Gashi. To yawwa. Amma fa kar fa ka je ka bata min kaya fa da mai ko wani abu. Ina sawa da na je mun gaisa shikenan zan da maka da To shikenan. bari na koma na gode. Ni ma na ba in koma can din. Unguwan nan taku tana burge ni. Duba inda na ga silent nake jin unguwan nan. Ko ta ma kyau? Ta kyai sosai. To kaga da mun sha Allah kai ma wata rana zaka tsinci kanka irin angon nan. To Allah ya sa. Amin amin. Ma kana tashi daga gida ka ji ana tallan maganin da tallan miri ko wani wannan. Sai dai unguwan nan ta burge ni babe. Yanzu ma zan iya kasancewa irin gidan nan kenan. A to yanzu in ka aure ni ai zaka dawo irin wannan angon ko? Allah nuna mana wannan rana. Amin amin. Ya burge ni sosai. Ka min kyau na so kayan. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Who's boy? Ah, da kowa ake ciki ne. Me ka kana line? Wallahi ka nan je nan gidan antina ne. Ka san da man nan aka kawo ta. Okay, babban yayan ku? Eh mana babban yayan mu. Ya na ganka nan me kawo ka? Okay, to shikenan ka wuce ka ce ina gaida ita. Okay. Allah ya Ha? Ya naga kana murza mun riga. Ah, ni kamar jiya na ga abokina da irin kayan. Kurma kuma. Wallahi a gurin abokina. Ba a wajen S kamar ake ba da ofe ba? Kai ba su bane ba wannan sirar ba ita ka gani ba. Kace mana ba wajen S kamar ake ofe dinka? Eh? Okay, normal ne. Kace ba matsala. Me ke faruwa ne? Normal ba abin da ya faru. Ai zaka ce babu komai ina ganin abin da yake me ke faruwa. Na irin mutanen nan ne da ba sa son abun alheri a tattare da ni da ke. A gaya min gaskiya ai baka sanna ba ko gaya min me ke faruwa. To gaskiya babe wannan kayan da gaske ne.
karɓo su na haya. Domin ina kan na zo miki a yadda nake kyamace. Me yasa zan kyamarce ka? Ina son ka ba abin da zai kawo wannan. Don Allah don Annabi ka sake. Bai kamata ba. Gara ka zo mu mace a asalinka. Ba wani batun ƙarya ba ma kai ba ko abokinka ne kaga zai je irin wannan abin ka mai faɗa. Mace ta fi son wanda zai zo mata da gaskiya ai. Bari ina zo. Ga wayan nan kuɗaɗen ka siya kaya. Babe, wannan fa kuɗin ƙasar waje ne. Sutura kawai za ka siya da su. Yanzu wannan kuɗin na ƙasar waje duk yawan su kaya zan siya? Ba na so ya haƙuri. Kakka. Sutura kawai za ka siya da su. Yanzu za ka bani account number ka. Zan tura maka kuɗi da za ka ɗan jajari. Ga shi ka sa min account number. Let's go! To shikenan, nagode, sai ka ji sako. Gaskiya babe, nagode sosai. Allah ya saka da alkai. Ina je na cire mai kayansa. Nagode babe, nagode. To shikenan. Ki gaida mommy. Nagode babe. Allah ya iko.